ya boye zuma ya banɗaci. A datan naji wai ana cewa so ba samu bane ba, sai da na tsinduma cikin shi sai ya kiyayi mun maraba. Ina dangin so suke wai a ina ne zan dan fage ne. So halitta ne ba tamkar dan adam ne ba, zai shige zuci ya saka ka zama kamar kurma. Illarsa in yayi ba batu na ji ko bare kanwa. So dai asalin mu ne duk da wuyar shi ba za mu ki shi ba. Dukkanin halittu na Allah babu wanda bai san shi ba. Shi ne zai saka ka kuka wani sa'in ya saka murmushi. Kaddarar so ta kaman zuciyata, babu sauki ta hana mini cin abinci.